Ƙannanka. Dukkansu sun bar garin nan saboda takaicin rashi na. Sun koma can wajen dangin mahaifiyata. Wannan dalilin ya sa tun daga lokacin da muka shigo garin nan nake duk abin da na ga dama ba tare da an kai ƙarana gurin wani ko kuma ni na ji takaicin abin da nake yi ba. Waye? Nan fa. Ikko Allah. Lafiya dai? Lafiya. To. Ya. Sarki kafin Allah fito. Kafin lillahi. Yake baba. Lafiya. Kun ga wannan takardar search warrant. Umarni aka ba mu zo mu cikin wannan. Da haka kuka zo? To babu damuwa. Ina da dama ku shiga cikin gidan nan kaf ko allura ce kuka. In dai ta sata ce. Ku fito ku tafi da mu. Go ahead. Okay, sir. Oyo to ai mai gida ai sun makance ai. Ai a makafin da masu shigo cikin gidan. Allah ya taimaki uban tuni mai arna. Wajo Allah na. Kai. wannan ɗakin ba komai a ciki sai wata tsohuwar tabarma. Ba komai a ciki? Ba komai a ciki. Kai, to akan me kuke kwanciya? A'a. Kai dan doka, ina ruwanka da inda muke kwanciya? Babu ruwanka da inda kai. Da ogana muka ke musayi yawo? Wai ogan ina ruwana da omi gidan nan. Kai. Shin ba zuwa aka yi aka ce ku bincike gida ba idan da kayan sata ku kama? To ba ku ga kayan sata ba me rage? Me kuke so a muku? Idan ranku in ma a bishiya muke kwana wannan ba damuwar ba bace. Oga, da ka kyalin na koya masa hankali. Wannan ai reni ne. Ni ban shiga aiki dan ne musayi yawo da civilian ba. Ba a umarce mu yi musu hakan ba don ba mu kama su da kayan laifi ba. Amma ka bari rana 1000 ta ɓarawo rana ɗaya na mai kaya. In kere na yawo zabo ma na yawo za a yi ram wata rana. Saja. Sa. Dogo. Dogo. Gajeri. Wane ne ya san gidan wannan ɗan sandan wannan tsabarara? An kai daɗe. Na san gidansu. Ba a daɗe da kashi aiki nan garin ba. Shi yasa yake rawar kai kansa yake rawa. Da ya san kai waye da ba zai ma haka ba. Da alama. Yau din nan ba zai kwana ba sai da bakin ciki sai ya yi hawaye da ido. Albashin shi na wannan wata shi za mu
Aji sallah.